Sarki yakin dai, sarki yakin dai, sarki yakin fu makwai Hussein labaran ne. Sarki yakin fu makwai Hussein labaran ne. Sarki yakin fu makwai Hussein labaran ne. Farko Allah zani sakawa bai tukana, a domin shi ke yi min dukan lamurana. Kara salatin ka Allah mu annabi na, manzo na Muhammadu sarki dan amina. Makamin ka kira ni dan na zo madina, a yau ma dai gani na sauran burana. Abun sarkin yakin ko muka mai gidana, ina maka bacci na zo kuma zan maka waka ne. Magidan o mai matu ne, magidan na yi matu ne. Baban Ibrahim ne, baban Mu'azzam ne, baban Mubarak ne. Ɗagun fo makwai ne, ɗagun Aisha fo makwai Hussein labaran ne. Dakta Adamu fo makwai yayanka ne. Nadiya Shaleke kuma ina mai cinku ne. Hussein labaran yana da kaunar ku ne. Sarkin yakin fo makwai Hussein labaran ne. Gaba dai sarkin yaki makiyan ka sai dai kallo. Sara da sassaka ba su hana ganji toho. Yaya gara ta kan yi da dutse sai dai kallo. Bango majangina baba uba mu allo, kai na bin nema ko adaji kai fatallo. Tarayya ta kuce sannu uban mu toro, kai ja mu je zuwa ni na san baka tsoro. Sun ganka sun gudu kake ba su tsoro, kai ne fa allon kai ne jallon kake ba su tsoro. Sarki yakin ko makwai Hussein labaran ne, Hussein labaran ga jinjina ta zanyi ma. Taure muje zuwa dan kai ne gogar ma, mahasa dan kama sun da socin ma, makiyan kama sun saka na da himma. Hussein labaran kai da kana da himma, sai doka yi aiki kai ne sarkin yaki, kai ke da zaki, kai ke da bazon sarkin yaki. Baban mu fo makwai shi ma ya ga aiki, ya gaishe ka kuma har ma ya yabe ka. Sarkin yaki muna dai bayanka, kyawun halinka ya kai ka a matsayinka. Yadda ya sa nake yi maka waka, wata rana sai a ganka can maka. Yanzu duniya dai kaga ta sanka, kan dogon dutse kowa yana mararinka. A ɗauka garin ya mai ko ina zancenka, can sama ko ina suna yabonka. Kyantawa da su ma suna tunaka, maraɗe kwalliya sun tsadi makiyanka. Filabiri mata maza suna yabonka, dan agadas ko ina sun yaba ra'ayinka. Zandar sun faɗi gun su kai ba na biyunka, diba ko ina suna faman masu ganka. Kai baitin alhaji ko makwai zanzarci, kai da muje zuwa ko makwai ka dace. Kaga makiyanka ko makwai sun arce, sun ganka ma ai dole za su arce. Yan kasa su sun kace ba jajirtacce, ya fi makwai gado ka zama kainuwa. Sutura ta yan uwa ba ka da damuwa, lima maganin ruwa ko ba ka fasuwa. Mashayar da tsuntsuwa kai gwara ban maza ne, shi jarumi na ka fi gaban su masu ne yanzu gan murana. Ni kabiru na ka ne kaunar ka baba, yaron sarkin yakin ka ne baba. Sai nuna faran shi ne yanci na ya baka, dan ne za da dakata bambaitin baba. Sarkin yakin fu makwai Hussein